Wannan shirin da ake masa lakabi daga bakin mawaka shiri ne da zai ringa shiga lungu da saƙo yadda zai ringa fito muku da fasihan mawaka waɗanda suke tattare da baiwa abin nunawa ga duniya. Mawaka ne kuma 'yan baiwa waɗanda za mu so muke nuna muku baiwar da suke tattare da shi ta hanyar tattaunawa da su ta hanyar tarfo, wadda za mu yi musu tambayoyi daga farko har ƙarshe ta yadda suka tsinci kansu a wannan masana'anta da kuma ta inda suka fara, nasarori da ƙalubale da kuma matakin da ake daga kuma inda aka fito da kuma inda aka dosa duk a cikin sana'ar waƙa. Wala Allah za ku iya dacewa da irin hajojin da kuke so da irin baiwar da kuke so tattare da su. Wannan dai shiri zai mai da hankali ne wajen ɗauko mawaƙa kamar yadda muka faɗi. Mawaƙan ba waɗanda suka shahara suka tafi can ƙololuwa waɗanda kuka sani ba, waɗannan masu matsakaicin shahara wanda su ma za mu nuna irin nasu baiwar ta wannan shiri na daga bakin mawaka. Wannan shiri zai ke zuwa ne kullum da misalin karfe 5 zuwa 6 ko 7 ko ma 8 dai a dai kowace rana. Ba ma so mu tsaye da tsayayyen lokaci duba da yanayin al'amura na yau da kullum, domin abu ne da ya shafi sai an tattauna kuma an yi editing an fitar da abin da ake bukata al'umma su ji. Don haka insha Allahu daga 5 na yamma zuwa 6-7 ba zai wuce 8 ba za mu ke dora shi kullum da izinin Allah, domin dai kuke samun tattaunawa da irin waɗannan fasihan mawaka kai tsaye ba tare da hijabi ba, wanda da nambobin wayar su da hanyoyin da za a same su duk zai wanzu a cikin shirin. Fatan mu dai ku danna mana subscribe, ƙararrar sanarwa da duk abin da ya kamata. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam warahmatullah wa barakatuh. So masha Allah, to a gurguje za mu so kai sallama da masu sauraro kafin kuma su zo su ji sunanka. To masu saurari assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, da fatan kuna lafiya. Suna amsawa baki daya. To daga farko dai, wato a matsayinka na mawaki, za mu so mu ji cikakken tarihin rayuwarka. To cikakken tarihin rayuwata a takaice, da farko dai sunana Al-Amin Ibrahim, amma an fi sani na da Al-Amin Triple, kuma na kira na haka ne sakamakon waka da nake da yare 3, Hausa da Larabci da kuma Turanci. An haife ni a unguwar Brigade a Rimin Dillale ko in ce Kaura Goje. Na'am. A nan na fara karatu na firamare, sannan daga baya Allah ya kaddara zamana ya dawo unguwar Badawa da a cikin Nasarawa local government. Daga nan na karasa karatun firamare ɗin tawa, sannan na shiga secondary school na yi, daga bisani na tafi jami'a Bayero University na karanci mass communications. On the process kuma na yi karatun addini, na yi karanta littattafai, na karanta alkur'ani mai girma, na sauke shi, ina da certificate kamar yadda nake da certificate na secondary da na diploma da advanced diploma, haka yana da certificate na alkur'ani mai girma. Wannan shine a takaicin takaicewa. Na'am, masha Allah. To kasancewarka mawaki a yau, kun wata hanya aka bi har aka tsinci kai wato a wannan mataki ta fannin waka da kuma gwagwarmayar rayuwa? Yanda aka yi hannun cika na a cikin harkar waka shine dama tun da muka taso yayuna, ina da yayu haka wanda suke da ra'ayin waƙoƙi haka tun lokacin da, amma waƙoƙin kamar na turawa haka, irin na su Usher Raymond, irin na su Phil Collins, irin na su Lionel Richie da dai sauran irin su Barry White da dai irin mawaka na wancan lokacin. To suna jin waƙoƙin su, to ni ma haka dai zan ringa jin waƙoƙin, ina haddacewa duk da ban san me ake furta ba, ban san me suke faɗa ba, amma zan haddace waƙar, zan ringa rerawa tare da su. Har na zo na girma, na shiga makaranta, har nake gane ma me ake faɗa a waɗannan waƙoƙi. To daga nan dai ni ma na samu inspiration, na ga cewa bari na gwada, kuma na gwada, amma wanda nake jin karsashi ko kuma da suka bani karfin gwiwa nake waka din a mawakan da nake magana su ne irin su Michael Jackson da su Usher Raymond din da su Phil Collins. Su ne suka kaman inspiring ina nake yin waka din. Al-Amin, kamar yadda muka ji wato takaitattun bayanai game da yadda aka faro da kuma tarihin rayuwa da yadda aka tsinci kai wato a masana'antar nan ta Kannywood, kuma musamman bangaren mawaka. To ta uku gare ka, wato kafin zaman ka mawaki
wato mun san dole akwai wasu tudu da gangare musamman ta fuskar kalubale da aka fuskanta kafin wato a zama abin da aka zama har ake iya faɗan sunanka jama'a su fahimta. Shin za a iya ɗan gaya mana 1 zuwa 2? Kalubale dai lokacin da na fara waka kamar yadda ka faɗi Kannywood din da dai a cikin wancan bayanin ban yi maganan Kannywood ba. To kalubale dai lokacin da na fara waka ta Hausa ta soyayya a shekarar 2003 kenan. Lokacin da na yi waka din to lokacin Yakubu Muhammad yana ne yake tashe, lokacin yana tashe sosai. Duk waka da duk fim in ba na Yakubu ba waka Yakubu bace ba a bukatar wannan fim din. Saboda lokacin waka ce take sai da fim, duk rashin kyan labari inda an samu waka mai daɗi to za ta sai da fim din lokacin, abin da yake faruwa kenan a lokacin. To na yi wakan sai ya kasance duk inda aka kai wakan nan za a ce wakan nan ta yi daɗi, kawai dan dai ba Yakubu bane yayi, gaskiya ba za a sai wakan nan ba za a sata a fim ba saboda ba Yakubu Muhammad bane yayi wakar. To lokacin na ji wani iri da ya za a ce dole sai wani ne ya waka sannan za a karba abu, ai ba zai ci gaba ba zai dore ba idan aka yi haka da sauransu. To wannan abin yana daga cikin abubuwan da na fuskanta duk saboda na yi zirga-zirga gurare daban-daban, amma dai sakamako ɗaya nake samu cewa Yakubu Muhammad waƙarsa ake bukata ba waka wani ba. To masha Allah, wannan kalubale ne babba kam. To tambaya na 4 kai tsaye, wato bayan zamanka mawaki ko kuma a matsayinka na mawaki wato matashi kuma mai tasowa, shin za ka iya gaya mana wato irin nasarar da ka iya fuskanta bayan mun ji kalubale? Nasara dai gaskiya wadda ba zan iya mantawa ba da na sha furtawa a gidajen TV da gidajen rediyo da sauran gidajen jaridu ita ce mafi akasari idan ne waka masu yabawa sun fi yawa. Waɗanda za su yaba wakar za a iya cewa kaso 80, 90, 95, 90 ma da aka kusa da 100 za ka ga sun fi yawa akan wanda za su ce wani abu. Za ga ma ni kamar ba na samun ma wanda za su ce wakar nan ba ta yi ba ko wani abu makamancin haka. Duk yawanci mutane suna yabawa, to kuma kana abu ana yaba maka, to wannan shine babban nasarar da zaka ce alhamdulillah mutane suna karba kuma suna fahimtar abin da kake yi. To tunda mutane suna karba, wannan babban nasara ce wadda mutum ba zai iya mantawa da ita ba. Wato Al-Amin, ya kake kallon misali masana'antar nan taku ta harkar waƙoƙi daga shekaru 25 zuwa yanzu, musamman ta fuskar ci gaba ko kuma koma baya? Yanzu gaskiya za a iya cewa ci gaba aka samu ba koma baya aka samu ba, saboda idan ka duba masana'antar da gaba ɗaya za ka yi kirga mutanen da suke cikin masana'antar ba su da yawa, kawai wasu 'yan tsirarin mutane ne suke yi. Da ka ce wane sai ka nemi to ina sauran ma babu mutane, wanda kuma masana'antar fim idan ta kasance ba mutane to gaskiya ba ta ma cika masana'antar fim ba. Yanzu amma za ka ga mutanen da suke cikin masana'antar fim ba za ka ma iya kirga su ba, saboda za ka iya kallon fina-finai masu dogon zango guda 20 kaga duk mutanen da suke ciki daban-daban ne. So wannan wani abu ne wanda ya girmama a cikin masana'antar kuma ci gaba ne gaskiya. Wannan yana ɗaya daga cikin ci gaban da aka samu a masana'antar Kannywood. Na'am. To alhamdulillah Al-Amin. To misali Malam Al-Amin, a cikin wannan dai masana'antar taku dai ba za mu fita daga cikinta ba, domin akwai tambayoyi da yawa da muke so a ce an goge dukkan wani kokonto daga zukatan masu sauraron ku musamman masoyan ku a faɗin duniya. A kai tsaye misali muna so mu san alakar ku wato a matsayin ku na mawaka masu tasowa da kuma mawaka wato manyan ku daga ciki wanda Allah su tuni ya riga ya ba su shahara, kuma alakar nan da muke so mu sani ta fuskar wato taimakekeniya musamman taimakon na ƙasa. Ya kake kallon haka? Taimakon na ƙasa, misali na sama ya taimaki na ƙasa. Na'am. Irin wannan gaskiya ana samu a wasu guraren ne kuma ba a samu. Mafi akasari dai su manyan da suke taimakawa din idan suka ga mutum yana jajircewa yana kokarin zama wani, to sun fi jin karfin gwiwa su taimaka masa. Amma wasu kananan mawakan suna complain cewa ba a taimaka musu alhalin kuma su ma ba su taimaka kansu ba. Mutum yana waka bai taɓa yin wanda hoɓɓasa da za a ce ana a zo a gani ba a cikin waka din, amma kuma sai ya ringa complain cewa ba a taimaka masa. Kuma mafi akasari su ma manyan da ake magana din, wani in ka bincika tarihinsa zaka ga ba wani ne ya taimaka masa ba, shi ne ya tafafutuka watakila sai da ya kai wani matsayi sannan sai aka taya shi
ya karasa gurin da yake so ya karasa. To kawai dai abin da zan kira anan shine su kananan mawakan su rage cece kuce da surutai, kawai mutum ya jajirce ya manta da kowa, kuma Allah ne mai duk wasu manya da ake magana ba su ne za su yi maka ba, Allah ne zai maka. So mutum ya jajirce aiki kuma ya roki Allah ya dukufa wajen roƙon Allah. Allah mai jin roƙo ne, zai iya ma bashi abin da manyan da yake kallo din ma zai iya bashi abin da ya sama da waɗannan manyan da yake kallo a matsayin manya din. Na'am. Shine. To alhamdulillah, Al-Amin, misali sautari wato idan ana hira da ire-iren ku mawaka, wato masu tasowan da wa'inda ke su ta misali ta hasko rana da kuma wa'inda sun riga sun shahara wato sun kai kololuwa, akwai tambayoyi da mafi akasari muke yi musu a irin hira da muke da su, wato na dangane da waƙoƙinsu wani irin wato sako suke ƙoƙarin aika al'umma. To mafi akasari amsar da suke bamu wato zaka ji sun ce wa'azantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da dai shauransu. Ta wannan fuskar idan za mu ajiye maka tambayar akan wannan gaba, kai a cikin waƙoƙinka wani sako kake ƙoƙarin aika wa al'ummarka, wato musamman waɗanda kake waƙar domin su, misali a cikin waƙoƙinka na yau da kullum? Shi zan iya cewa kowanne mawaƙi a duniya yana taɓa duk waɗannan abubuwan, kawai sai dai a ce wani ya fi taɓa ɓangaren nishaɗantarwa, wani ya fi taɓa ɓangaren faɗakarwa, wani ya fi taɓa ɓangaren kaza, amma kowa yana taɓa ko ina, sai dai a ce wannan kaɗai yake taɓa guri kaza, wannan kaɗai yake taɓa guri kaza. Bai ba na a takaice ni ina taɓa duk wasu abubuwa da suka kamata a cikin music, misali soyayya, waƙar soyayya. Zaka ga wani yana waƙar soyayya, amma a cikin waƙar soyayya sai ka ja faɗo ta kalma biyu ɗaya wani baiti wanda kuma faɗakarwa ne a cikin waƙar soyayya din. Wani yana waƙar soyayya sai ka ga yayi wani guri kuma wa'azantarwa ce, kai tsaye ka kalli ma'anar magana tashi wa'azantarwa ce kuma waƙar soyayya yake yi. So kowanne mawaƙi zai iya cewa kutun da dai specifically a kaina kake magana, to zan iya cewa ko ina tabawa akan abin da shafi waka. Idan wani abu ya faru na ga misali ina da abin cewa akai, kamar akan siyasa ko ƙasa ko wasu abubuwa, zan iya yin waka akai, ko kuma waƙar soyayya, waƙar faranta rai, waƙar bakin ciki, duk dai irin waɗannan abubuwan. Kamar misali abu mara kewa fawar da mutum zai waka akai idan ya nuna bakin cikinsa ko wani abin kamancin haka. To duk dai ina taba ko ina gaskiya a ciki. Na'am. Al-Amin, misali idan muka kalli waka a matsayin sako, na'am, a fahimce na matsayin sako, to za ka ga mafi akasari sakon nan kuma ana aika shi ne domin al'umma. Su kuma al'umman nan ana yin waka ce kai tsaye domin su, domin duk wani sako da ake so a isar da wanda yake damun su da wanda ake so su fahimta a aika musu ta cikin waka. To idan aka duba a matsayinka na mawaki, wato ya yanayin karbuwarka da kuma waƙoƙin da yake a wajen su wannan al'umma da ake aiki sakon domin su? Yanayin karbuwa ta a gurin mutane da kuma waƙoƙinka. To ai shi wannan yanayin karbuwa din, misali zan iya magana kaman wacce makamancin abin da na faɗa a baya, cewa idan na yi waƙa mutane suna karɓa 100%. Ba na ma jin wasu wanda za su yi suka, duk da dai maybe ba za a rasa ba, to amma dai watakila mutum bai zo gaban ka ko ya yi magana a kai tsaye ba. To amma dai gaskiya mafi akasari kawai abin da nake samu shine mutane suna karɓa kuma ana jinjinawa, ana yabawa. Shine ma abin da yake ƙara samun makarsashi, yake ƙara yin abubuwan da ya kamata din a cikin insha Allah. Masha Allah. To alhamdulillah. To wato cikin waƙoƙinka za mu so mu ci ko kuma za mu so mu ji wacce ka fara rairawa, kuma ko kuma mu ce wacce ka fara rubutawa, tunda yakan iya zama a samu bambanci tsakanin fara rairawa da fara rubutu. To baya kuma ga haka za mu so mu ji a wace shekara. To ni dai gaskiya mawaƙi ne na nanaye kuma mawaƙi ne na hip hop, kowanne mawaƙi ne ni na duka bangarorin guda biyu, kowace kuma da lokacin da na fara ta. Amma waƙar da na fara rubuce na dai waƙoƙin hip hop da fara rubutawa, daga baya kuma waƙar da na fara rerawa a duniya ita ce waƙar Hausa fim, waƙar nanaye, ita ce wadda nake gaya maka cewa inda na je sai a ce ba Yakubu bane kaza da sauransu. Da waƙar kuma su marigayi Ahmad S Nuhu da Ali Nuhu da Fati Muhammad da su Saima Muhammad su ne suka hau kan waƙar, suka yi aka yi fim akan wakar, amma fim din ne ya samu matsala, ba a fitar da shi ba tun a wancan shekarun, shi sa mutane bai ba za su san wakar ba. To ita na fara rerawa, amma wakar kuma
da na zo na fara rerawa kuma ta hip hop ita ce wakar Kano to California, wannan ta bangaren hip hop. Ita kuma ta wancan wakar rawani sunanta rawani da Hausan kenan da ne. So wace ake bukata na rera, ta hip hop din da na fara yi ko kuma ta nanayen da na fara yi ake so na rera? Za mu zo wannan gabar alamin, dama dai iya tambayar kenan kawai dai da shekarar, kawai da abin da baka sa ba cikin wato gabar shine akwai cewa wace shekara. To ita shekarar wancan din da ita ce ta farkon 2003 na faɗa 2003 shine lokacin da na fara rera waka din ta Hausa, shine wannan shekarar 2003. Dan mawaki ne ashe. Baya laifi. To za mu so wato ka faɗa mana cikin waƙoƙinka wacce ce bakan damiyarka, sannan kuma wacce waka ce cikin waƙoƙinka ka fi santa a cikin tarin waƙoƙin da kai? Ai gaskiya ni bakan damiya ta ita ce bakan damiyan mutane, saboda dama dan mutane nake waka, ni ba dan kaina nake yi ba. Dan mutane nake yi, idan mutane suka so to abinda ya zama shine wannan bakan damiya ta. Ka gane, so wakar da mutane suka fi so ko kuma suka fi sani wadda ne ita ce Kano to California din. To kaga bakan damiyan mutane ita ce bakan damiya ta, to wannan Kano to California din da na rera amshin ta kuma na yi bridge da G Fresh shine verse da shi da Nomis G suka yi verses din, amma ni kuma na yi amshi sannan na yi bridge a cikin waka din, ita ce bakan damiya ta. Na'am. To tambayar mu ta gaba Al-Amin, wato za mu so kaɗan raira mana kaɗan wato daga cikin wakar da ta kasance wacce kace ita ce bakan damiyarka, sannan kuma za mu so kuma ka raira mana kaɗan daga cikin wakar da ka fito a cikin waƙoƙinka. To ita wakar dai Kano to California din amshin da nake yi cewa ake Kano to California waka ku zo mun rero. Na'am. Jama'ar Najeriya ku buɗe kunnuwa. Tofa. Masha Allah sarki mun yi godiya. Haka. Komai lokaci ne to yau namu ne, America ma ai sun faɗa. To shine wanda nake rerawa a ciki, sai G Fresh kuma ya bas, sai na ji shi ma ya bas, sannan sai ne bridge a can karshe wanda nake cewa wata rana sai labari magana ce a cikin tsari, yaushe ne dan adam har zai gaji. To masha Allahu Al-Amin, dan al'umma na son waƙoƙinka a ina za su iya samun su? Ai kawai duk inda suka duba a yanar gizo za su samu waƙata. Kamar ina da ina? To misali in suka duba Boomplay za su ga wakata, in suka duba Amazon za su ga wakata, in suka duba Play Store za su ga wakata, a Apple Store za su ga wakata, idan suka duba Audiomack za su ga wakata, duk wani guri da ake streaming a duk duniya idan suka duba wakata za su ganta gurin, ko ina da ko ina suka yi sacin za su gani kuma za su dauka su ci gaba da gashi. Alhamdulillah. To su ko masu yin son mu'amala da kai ko masu so su baka aiki na waƙoƙi misali ko biki ko siyasa ko waƙoƙi na fim ɗin ko na misali na ƙarin shekara, shin kana yin irin wayannan ma? Ai duk wanda yake waka Hausa to yana irin wannan waƙoƙin, duk wanda yake waka Hausa soyayya to kuma ni kaga dama na cima ruwa biyu ne ni, to dan haka ina waƙoƙin aure din sosai, haka amma dai na fi waƙoƙin aure din gaskiya, waƙoƙin aure haka waƙoƙin events na birthday da sauransu irin wayannan abubuwan haka. To ga masu son tuntuɓar ka a wannan number za su iya samun ka ko kuma wani handles kai tsaye? Handles ɗin shine kawai a Instagram za su rubuta Al-Amin Triple Official. Al-Amin Triple Official shine handles ɗin na Instagram, sannan a TikTok ma shi ma dai Al-Amin Triple ne, dai inda dai ko Twitter ne ma Al-Amin Triple ne a Twitter ma. So duk dai Al-Amin Triple misali in mutum ya sacin a Google kawai zai ga duk handles ɗin ma da nake amfani da su, ya rubuta Al-Amin Triple Official da zai gani insha Allah. Na'am. To ko babu ko lambar waya da za a iya gaya musu wanda za su? Ai mafi akasari lamba din ban fiye faɗa a media ba, saboda yawanci sai ka ga mutane wani ma kawai flashing sai a taima flashing ana ta kira wasu za su kira ka don special business ko kuma abu mai mahimmanci, amma wasu mafi akasari kuma sai ga ana ta ɗauka ana flashing ana ta hana ka aiki ko wani makamancin haka, to shine ban fiye faɗan lambar waya ba, amma mutum ya bata handle ɗina in dai business ɗin ne ya kawo shi to zai iya neman lamba ɗin kuma sai mai magana da shi insha Allah. Alhamdulillah. To Al-Amin Triple, daga kusa da tambaya ta kusan ƙarshe, mai za ka iya cewa ga masoyanka
musamman akan wannan shiri na daga bakin mawaka wadda taskar al'umma ke gabatarwa. Gaskiya da farko ina godiya ga shi wannan shiri na daga bakin mawaka saboda wani abu ne mai matukar muhimmanci wanda zai kara fito da mawaka a duniya waɗanda ba a san su ba da waɗanda ma aka san su duka zai kara fito da su. Da haka ina godiya ga wannan shiri kuma Allah ya kara karfin gwiwa na ci gaba da gabatar da shirin. Sannan su kuma mawaka mutane ina musu godiya 100% saboda idan da a ce ba sa bibiya ta ba zan ga jin karfin gwiwa fito da wasu ayyukan ba. To amma saboda inda suke bibiya ta ne ya saka yanzu haka man Allah yadda duk da dai nayi sanyi nayi bacci dan ba zan ce ma nayi sanyi ba dan bacci ne gaba daya. To amma Allah yadda mutane za su ga wasu ayyuka daga bangare na waɗanda ba su tsammani ko kuma ba su ɗauka za a ga irin waɗannan abubuwan Allah da nan ba da daɗewa ba insha Allah. A tambaya ta ƙarshe wato ko mu ce daga ƙarshe za mu so mu ji wato menene kiranka musamman ga ɗumbin masoyanka musamman wanda suke sauraron ka a faɗin duniya da sannan kuma da 'yan uwanka mawaka masu tasowa da wanda suka shahara a cikin wannan masana'antar taku menene kiranka? To kira na dai daga ƙarshe shine mu duƙufa a matsayin mu na masu waka mu duƙufa akan kira akan neman zaman lafiya mu da kofa akan wannan bangaren saboda misali mu 'yan Najeriya ne kuma Najeriya yanzu babu abin da take bukata kamar zaman lafiya. To mu da kofa akan wayar da kan mutane da faɗakar da mutane da ilimantar da mutane akan muhimmancin zaman lafiya da kuma amfanin zaman lafiya saboda yanzu gaskiya duk wanda ya san Najeriya halin da take ciki ya san ana buƙatar a jajirce akan abin da zai kawo zaman lafiya a ƙasar. To don haka shawara ta ita ce mu dage akan abin da zai tabbatar da zaman lafiya duk kuma abin da zai kawo hatsaniya da rigima a guje shi dan Allah a guje shi. Muna godiya da wannan lokaci da aka bawa taskar al'umma ta cikin wannan shiri wanda mai taken wato daga bakin mawaka. Za mu so ka ƙara bankwana da masu sauraro sai kuma masha Allah shirin daga bakin mawaka ina ƙara jaddada godiya Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa na gode sosai sannan masoya ina godiya Allah ya ci gaba da bar mu tare kuma ya ƙara danƙon zumunci a tsakaninmu na gode sosai da sosai. To masha Allah.